Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatukum. Barkan ku da zuwa Hausa Pop TV. Wato kafa kuma ta ku danna mu subscribe sannan ku danna alamar ƙaura ko da mun sassa ina kai akai. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a cikin filin asin da asin an nuna na guri yanda Adam ya zan wage taɓa hannun budurwas mabugu da ƙari. Mutane suna ta magana kan wannan abin da ya faru a cikin filin asin da asin. Wato kamar yadda abin ya faru, sun je wurin shakatawa ne shi da Adam ya zango da budurwarsa a cikin filin asin da asin. To a ganin jiyowa kawai shi suka rike hannu, kuma da suka rike hannu kuma ba su cika ba. A shi za ka tsoro mintuna kala sai suka cika. Wato kafa kuma ta ba ku danna mu subscribe sannan ku danna alamar ƙaura ko da mun sassa ina kai akai. Mun gode.